Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha ta mai suna SD Arewa TV, wacce ke shiga lungu da saƙo domin lalubo muku labari na gaskiya. Amma mai sauraro kakka manta, ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. A yau ne za mu kawo muku yadda ake maganin fason ƙafa, watakan kamar kaushi kenan ko irin tsatsagewar nan na ƙafa. Amma mai sauraro kakka manta, ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa, saboda shirye-shiryen gaba za ka iya buƙatar su. Ta haka ne kaɗai za ka sani. Watakan ta yadda za ka yi wannan magani ka rabu da wannan abin har abada shine abubuwan da kake amfani da su ne yau da kullum. Sirrin albasa kenan. Watakan da farko mai sauraro za ka samu abun goge kaushi ne, ka sa ƙafarka a ruwa tukunna ka goggoge ta. Idan ka goge ƙafarka ta ɗanyi kyau, sai ka samu albasarka kamar guda 2 manya, sai ka samu tsumma haka mai kyau. Bayan ka samu tsumma mai kyau, sai ka samu albasar nan kai mata yanka haka mai faɗi. Idan kai mata yanka mai faɗi, sai ka samu daidai wajen fasan, sai ka ɗaure ƙafar tukunna. Amma ana da buƙatar ruwan albasan ya fito saboda ya shiga. Idan ka ɗaɗɗaure abin nan ƙafar, duk yayin da aka ce ta ɗau kamar minti 5 haka, to insha Allah za ka ji ƙafar kai ma duk ta ɗan sassaki, sannan kuma za ka ji komai ya daɗa laushi, ƙafar ta yi taushi. To duk yayin da ta yi wannan taushin, sai ka je ka kuma goge ta da abun gogewa. Za ka ga duk kaushin da yake ƙafar, duk fasan da yake ƙafar yana fita gabaki ɗaya. Za ka ga gabaki ɗaya ƙafar ta dawo siɓil. Idan ka wanke ta, ta dawo normal. Bayan ka gama wankewa, dole ba a wanki na farko gabaki ɗaya komai zai fita ba, sai ka kuma samu ka yanka ɗaya albasar taka, sai ka kuma mammannawa a wajen, ka kuma ɗaurewa shi kuma ka bashi kamar minti 15 haka. Yayin da ka bashi kamar minti 15, sai ka kuma kwancewa. Idan ka kwance, sai ka kuma samun abun gogewa ka goge. Idan ka goge, za ka ƙafar ta yi fresh. Sai ka samu mai ka shafe ta da shi. Idan ka shafe ta da shi, sai ka ci gaba da al'amuran ka. Washe gari gobe sai ka kuma maimaitawa, jibi ka kuma maimaitawa. To duk yayin da kai sati, insha Allahu mai gidana ba ma sai an faɗa maka ba, ƙafarka ta yi kyau, za ka ganta komai normal inda ka san ba ita ba. Allah ya taimaka mai sauraro. Amma kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da mun ɗora sabon shiri za ku